gaskiya abin da nake gani gwara ɗauki gonan nan a sai da shi a kai shi asibiti a mai magani ko ya samu sauki. Ba ki da hankali ne? Gonan ta mu kwara ɗaya ce wanda muke iya cin abinci da ita. To in ba haka bane ina mafitan yake? Akwai mafita. Zan ɗauki Malam Baro zan kai shi asibitin Binni kuma ina tabbacin zai warke. Amma da sharadi sai dai in za a bani auren Zinatu. In ba za a bani ba kuma kuna ji kuna gani zan ba uban ku ya mutuwa kare. Ya fi ƙarfin yayi mutuwan kare. Kai Lado, kana tsaye gaban mahaifinka kana gaya masa irin wannan magana cikin hankalin kai da kuwa? Duk abin da ke koya mai shine yake. To ko kin so, ko ka so, ko kin ki, ko yaƙi, dole ne sai na auri wannan. Tunda muka zo muka haɗa a dandalin nan sai nauyinki da kunyanki ne ke ta ji. Kar zancen mahaifina ne, don Allah ƙawana ki kwantar da hankalinki. Uwana ma ta yi magana abin nan ba zai taɓa faruwa ba idan don haka ne ma ki daina tada hankalinki a banza kin ji. Da ubanka nake yi Malam Baro ba da kai ba. Ku shiru ku kwanta. Ai kwace goro ba a hannun kuturu. Ba wani abu bane ba. Kin yaushe ma? Ba da ina da kuɗi ba a garin. Sosai.